ai ba a yi taron da shi ba, ina London, amma saboda farofaganda da munafunci irin na siyasa da Ganduje ya kware, aka yi taron a gidansa. Da aka yi taron a gidansa wasu sun yarda, don haka ba su da ɗan takara sai Nasiru Gawuna tare da shi da Murtala Salangaro. Ka san na taɓa faɗa na ce Ganduje ina so ya haƙa Barau rami ya tura shi ya ce ya tsaya takarar vice president domin gwamnan ya zama firi. Saboda ka san wani abu, shi Ganduje gaba kura baya tsiyaki ne. Abin da ya sa ma kaga ina ɗan karawa da Nasiru shine fa ice fa da Nasiru riga mota ba fasinja fa, shine ya gaya masa. Ganduje ne ya fito da wannan tsarar. To abin da isa akwai sirri tsakanin Ganduje da mai girma Murtala Salangaro. Yau da a ce Murtala Salangaro shi ne zai zama gwamnan Kano, zai karɓu. Abba i zama gwamnan Kano, zai karɓu. Nasiru Ja'oji i zama gwamnan Kano, zai karɓu. AA Zaura i zama gwamnan Kano, zai karɓu, amma idan babu Barau. To shi ba shi yake so ba, shi isa yake so ya angaza mai kan turuwa. Ka san idan ka fahimta bara, kowa ya hannun riga da kowa tsakanin Nasiru Gawuna da Murtala Salangaro. Amma da yi ƙoƙarin ya jefa Barau a cikin wannan rami, sai ya zo ya sake haɗe su. Za ka ga duk inda suke tare, hoto tare, wane ne tare, duk strategy ne na munafuncin siyasa irin na Ganduje. Ka fahimta? To shi yasa yanzu taron da suka yi taron banza ne, ba wasu dattijan arziki ba ne a siyasa. Duk yawan mutanen da aka ga fuskokinsu a taron tsintsiya ba shara ne da Allah. Don haka Barau washe zai je wannan waje, ina da mutunci ina da komai, ata ma bai je ba. Don haka menene idan waɗannan 'yan gangan a siyasa mayaudara makareta, kai bari in gaya ma. Ka san Ibrahim Khalil ya faɗi wata magana da yake cewa a wancan lokaci duk wanda ya tsaya takara a APC sai ya yi. Ibrahim Khalil ya faɗi wannan magana, ba na min cewa a 2023. to ba na man cewa, ina jin 2023 na gane ko da bakwai ne, ban sani ba, na mance. Don haka ina so in gaya maka, har abadan abadi na kullum ina faɗa Barau ka yayi Ganduje ba kaunar ka yake ba. Barau ya yadda kullum ina na ne masa, yanda ka san wahayi aka yi masa da Ganduje, ina bin sa kuma bin da ike masa san raƙumin yara Ganduje ike masa. Billahi al'azim ƙarya ne, Ganduje baya son Barau. Kuma yanzu ina so in gaya maka, kaga a Kano idan ba Barau ne dan takara ba, na rantse da girman Allah sai APC ta fadi. In dai aka ce Nasiru Gawuna shine dan takara, sai APC ta fadi. Me yasa ka ce haka? Saboda abin da yasa, ban ce maka wani abu, amma sai ka ɗauki capacity sa. Waye shi a wajen mutane tukuna masu jefa ƙuri'a, sannan waye shi a cikin jama'iyyar, sannan ƙoƙarin me ike wajen gina jama'iyyar. Murtala Salangaro ina gina jama'iyya fiye da tunanin mai tunani. AA Zaura ina gina jama'iyya fiye da tunanin mai tunani. Wannan yaron Ja'oji ina gina jama'iyya fiye da tunanin mai tunani. Honorable Abubakar Kabiru Abubakar, dan majalisar tarayya na Bichi, ina gina jama'iyya fiye da tunani. Uwa uba wannan izo ya shafe su gaba ɗaya shine mai girma DSP Sanata Barau Jibrin, gwamnan gobe. To ina tabbatar maka kuskuren da APC za ta yi ta ce ba za ta tsaye da Barau ba, na rantse da girman Allah duk wanda APC ta tsayar, in dai aka ce da sabon gini kwarai yaɓe, billahi lazi ba zan yi yaban ba. Kai din bai kura, wallahi ba zan ba. To ai akwai waɗanda dama su tuntuni dama burinsu a ƙara maimaita abin da aka yi a shekarar 2023. Ai wahala ce, Alhaji, wahala ce. Gobe ma kuma kasan wani abu suna ganin kamar tubu-tubu, saboda Kwankwasa ya ciwa mutane mutunci, ya ciwa malamai mutunci, ya ciwa 'yan kasuwa mutunci, ya ciwa sarakuna mutunci, ya rarraba mana kawunan sarakuna a siyasa. Rabi'u Musa Kwankwasa ya zama annobar siyasar jihar Kano. Don haka duk mutumin arziki, mutumin kirki, dan kasuwa ba zai zaɓi Rabi'u Musa Kwankwasa ba. Domin abin da yasa Abba ba shine matsala ba, Rabi'u shine matsala. Inda dan ta Abba ne sai a zaɓi Abba.
amma duk wanda ya zaɓi abba yanzu ya yi ganganci saboda ka zaɓi kwankwaso wa inda yanzu sitiyarin gwamnatin jihar kano yadda muke zargi ina hannun kwankwaso to ina tabbatar maka ba mai zaɓarsa. Muna son haɗin kan malamanmu, muna son haɗin kan 'yan kasuwa, muna son haɗin kan sarakunanmu, muna son haɗin kan talakawanmu. To dole ne ka guji duk jama'iyyar da Rabi'u Musa Kwankwaso ya shige ta. Ina so in tabbata maka. To don haka magana ta gaskiya, talakawa barau suke so, gobe ma barau suke so, jibi barau suke so, gobe ma barau suke so. Don haka barau ba zai shiga taron 'yan yurudu ba, mayaudara wanda sai abin da Ganduje ice. Kuma billahi zai Ganduje ba shi da alƙibla a siyasa. Idan kana son nan ba wan mayaudarin ɗan siyasa, idan ba abinci za ka ba shi ba, billahi lazi ba zai neme ka ba. Saboda bakin jininsa bai tsaye da ɗansa fa a Kano ta Arewa, a akwatin da Ganduje ijefa ƙuri'a aka samu NNPP guda 100 da wani abu, shi ko da kyar aka samu APC guda 17 saboda bakin jininsa aka tika ɗansa da ƙasa. Wacce za ka bi Ganduje ba ɗan siyasar kirki ba ne da za ka tsaya ka ce wai ina da jama'a, amma 'yan kore masu son mukami suna tare da Ganduje. Amma mutumin arziki wanda isan ciwon kansa wallahi ba zai zama tare da Ganduje ba, saboda Ganduje ga bako rashin sani ne ga ɗan gari gangace. Abin da yasa suka yi masa ca a lokacin kan a cire shi daga shugaban jama'iyya, kuma babu na gode Allah subhanahu wataala. Kuma mutane sannan su waɗannan dattijan da kace sun yi taro, wai sai suka ce sun yarda har yanzu Ganduje ne jagora. To shi kenan a magana banzan ku, magana wofin ku a siyasa da tsarin dokar ƙasa, wanne za a bi? Barau zaɓaɓɓen sanata ne, don haka shi ne jagora ba Ganduje ba. Ku je ku bi Ganduje, bar bela ki bi saniya. Idan kin bi watan kolo, me za ki ci? Wahala banza za ki ci. Amma kuma da misali kalli yadda ake kallon wannan fatin harkar jam'iyyar APC nan, ta ci ba ana barau ana gawunan nan ya rike mataimakin gwamna loko da sabo a jihar Kano. An san hoton gawuna, an san shi, an san me ya rike a Kano. Shi kuma barau ya rike kujera kawai, ya rike ta wata gunduma a Kano, wata shiya daban misali. Billahi azimi yanzu barau ya fi Nasiru Gawuna suna, ya fi Nasiru Gawuna karbuwa a wajen mutane, ya fi Nasiru Gawuna watan plan na yadda za a yi mutane su rayu. Ina so in gaya maka, mutane suna wani irin abu. Ganduje ba zai cimma nasararsa ba, kuma tuntun nake faɗa yi barau, Ganduje yaudararsa yake yi. Kuma yanzu ni na ji daɗi da aka cire shi daga shugaban jama'iyya. Yanzu me zai? Yanzu ya zama hukun ma'ahu, ya zama hoto. Duka su waɗannan 'yan bukata ne suke bin sa, wani shine jagora. Ina zai zama jagora? Da tsarin mulki ya ce zababben sanata shine jagora, shi kuma zababbe ne, tsohon gwamna ne shi, tsohon shugaban jama'iyya. An gama da shi don Allah. Mutane bakin ciki ma dan Kano an raba ku da irin wannan kujera mai girma. Ai raba Ganduje da kujera shine mafi alheri a Kano, shine mafi alheri a tafiyar APC. Kuma duk mutumin da bai bi barau ba, billahi lazi sai ya tabe a Kano. In dai siyasa za ka yi. Kuma mu muna tare da talaka, za mu faɗa talakawa Ganduje mai iwa mutane. Mulki ya yi da kashi sai iyalinsa. Abubuwa da yawa. Ilimi dai yaudara dai. Kyauta kuma dole a da wannan gwamnatin da ta Ganduje uwa ɗaya uba ɗaya suke akan ilimi, duk mayaudara ne akan ilimi. Babu wata uwa da suka tsinana akan ilimi. Tun daga gwamnatin Kwankwasiya har ya zuwa gwamnati. To ai abin da yasa mutane ba su da hankali ne. Kwankwaso da shi da Ganduje ɗan juma ne da ɗan jimai. Wayansu ɗaya, basirarsu ɗaya, zaluncinsu a siyasa ɗaya, yaudararsu a siyasa ɗaya, bambaɗancinsu a siyasa ɗaya, ƙaryarsu a siyasa ɗaya, rashin yadda da al'umma sai da bukatunsu, dukkansu iri ɗaya ne da shi da Rabi'u Musa Kwankwaso da wannan da Ganduje. Me ake cewa mati da wane ne, to haka suke. To yanzu kenan misali komanda shi ma za a iya cewa kenan duk abin da ake cewa barau yayi Kano ta kudu, Kano ta arewa, Kano ta tsakiya misali, za a ci yakin neman zaɓe ya fara a Sunkuru? A alheri ne, tun kafin ya zama haka yake, tun lokacin da ya zama ɗan majalisa na tarayya a Taramni, shi ne fa kirkiro constituency project
da hankalinsa da tunaninsa yau ya amfani Najeriya baki ɗaya wannan aikin na raya mazaɓu. Barau ne ya kirkiro su da iliminsu da basirarsa. Ai intelligent ne kuma gifted ne, kuma mutum ne wannan isan abin da yake yi. Gudunmuwar da Barau iba Kano, idan tambayar ka zan yi, Nasiru ya bata amsa shi ne bai bayar ba. Gudunmuwar da Barau ya ba Kano, Ganduje ya bayar, billahi lazi bai bayar ba. Amsa shi ne kar ka ga wani ayyuka da yi na menene, kudin al'umma ne, giran ne a hannunsa. Barau giran din waye a hannunsa. Amma kuma yana can gindin maganin daga inda maɓuɓɓuga tattalin arziki. To shi ma ina gindin maganin, yanzu ba shugaban banki bane na abin nan na menene bankin menene, bankin manoma ko menene, mortgage bank. To sai ka ga cewa wata irin gudunmawa yanzu watan sa nawa aka yi, wata irin gudunmawa ya ba amma abin tambaya mutanen a Kano. shine wannan taro da aka yi komanda ya buɗe wata kofa da take haska cewar fa akwai sauran rina a kaba a jam'iyyar ku ta APC. Wallahi akwai rigima, kuma za a rigima da su komanda, kare jini biri jini a siyasa. Kuma wallahi duk wannan bai yi Barau ba sai mun yi baran-baran da shi. Talakawan jihar Kano wallahi tallahi sai mun yi baran-baran su. Za mu ziga talakawan jihar Kano, idan ba Barau ba kada mu zaɓi kowa APC, mu kada ita. To amma maganar da ake yi, ta yaya misali Barau shi kadai zai iya tunkarar wannan kalubale na jihar Kano, ga rashin gwamnati ga kuma waɗanda suke cikin jam'iyyarsa watakila To sun ja baya da tafiyarsa. bara in baka alama. Buhari shi kadai ba CPC aka yi ba, Buhari aka yi saboda tarihi. Ba APC aka yi ba, Buhari aka yi. Shi kadai ya samu kuri'a miliyan 12 a cikin jam'iyyarsa. To don haka tabbatar da gaskiya da adalci ita ta sa yi wannan. Talakawa za su zaɓi Barau don baya son shaye-shaye. Ina taimakon yayan talakawa da jari, ina taimakon su da ilimi, ina taimakon su da wani abu. Babu wani ɗan takara a APC wanda za ka ɗauka ka ce za ka haɗa shi da Barau. Barau, bari in gaya maka gaskiya, wallahi tallahi ruwan jakara ne. In baka sha shi a cikin birni ba za ka sha shi a ƙauye. Haka Barau yake. Yanzu kwanan nan rabon taki ake yi na talakawa, a cikin su waye rabon taki, kuma kyauta. Ka san dai buhun 50,000 ne kyauta. Ba na gwamnatin tarayya bane ba, ta bayar gwamnatin ba na jiha. to in gwamnatin tarayya ce lokacin da shi ba ina mortgage bank ba, me isa ba je ya karbo ba, ya zo ya buɗe ba ba da iko, mutane. sai irin misali su Wal- su da lalita misali sun san inda ake karbowa haƙoƙin talakawa misali. To sai ai sun shi ma ya karɓo. sani, bai sani ba zai tsaya takara. Wadanda yake dan gatan takarar Ganduje ne, ba dan takarar al'umma ba. Bari in gaya maka gaskiya, Barau za mu yi, kuma duk wanda ba zai Barau ba girma ne da kai ba, billahi lazi ko gemun kana jan kasa sai mun aske shi, gemu na siyasa, gemu banza mara amfani. Amma misali komanda, kallon da ake yi waccan jan banta da shi Barau yayi, bayan an kammala wancan taro shi ma ya je yayi nasa a Mumbai a ranar Asabar ɗin. To ba zai je ba. wannan yaron yana waye? alamta cewar kenan Barau ya ja layi da tsohon gwamna Ganduje da kuma To, waɗanda idan Barau ya ja layi da Ganduje wata tsiya ce, me ya amfanin Gandujen a cikin jama'iyyar? Mutumin da yake mana zagon ƙasa baya ƙaunar Barau a siyasa, yaudarar Barau a siyasa yake yi, limbu-limbu ta ƙaiƙayi. shi yasa ya ki zuwa gurin Ganduje taron. ya ƙi zuwa. An ce Idan ban su da suke shi idan su suke ba da mulkin, su ce Barau ba zai gwamnan ba. Murtala ma bai je ba, Zaura ma bai je ba. Kaga kenan duk mutanen arzikin da suke taimakon mutane ba su je ba, sai mutanen banza a siyasa. Ka gani? Sai mutanen banza a siyasa, duk mutanen kirkin ba su je ba. Murtala bai je ba. To yanzu gashi ka ce ma Zaura bai je ba, Barau bai je ba. Mutanen arziki da suke taimakon mutane ba su je ba. Don haka to sai me kuma? Ina tabbatar maka cewa Barau shine gwamnan Kano, kuma da yadda Allah subhanahu wata'ala zai zama gwamna, ko Ganduje ina so ko ba so, ko yan koren Ganduje suke so ko ba sa so, Barau shine gwamnan Kano. To ma in ban da hauka da iya shege irin na 'yan siyasa tsofaffi wanda sun zama karahiya, sun zama watan nunan su ji ya zube a siyasa, ka ce ba za ka tsaye da Barau ba, ka ce kana so ka ci zaɓe. Hankakan takara ne kai kuma kuma shi haukacin kadai ina hannu ne ɗaya kai. zai iya ɗaukan ɗaki ko Wallahi lazi talakawa yanzu yanda suka gaji da mulkin NNPP, suka gaji da Ganduje, billahi lazi Barau za a yi ta zazzaga ƙuri'a. 12 mun gama cin zaɓe, an ce IDSP yanzu shine gwamnan jihar Kano. Na. Talakawa sun yi aiki, kuma za mu faɗa talakawa DSP, in ba DSP ba
za mu faɗa talaka kada su zaɓi apc ina saƙon